Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai girma mai rahama mai jin kai. Kaddara ta haɗa mu kashi na 3. Ta juya ta tafi amma kafin ta yi nisa sai ta ji zuciyarta tana bugawa da sauri. Sadiq kuma ya tsaya yana kallonta har ta ɓace daga gani. A hankali ya ce a ransa, wace ce wannan yarinya da ta sa zuciyata ta kasa nutsuwa? A wannan rana Alhaji Bashir ya sake kiran Sadiq zuwa ofis. Sadiq, ka yi tunani akan abin da na gaya maka? Sadiq ya zauna a hankali. Na yi tunani baba, amma ina son ka bani lokaci, ba na son in yanke hukunci cikin gaggawa. Alhaji Bashir ya gyaɗa kai. Na fahimta, amma ka sani lokaci yana tafiya, mutum baya rayuwa da tunani kawai. Sadiq ya ce, na sani baba, zan yi addu'a kuma zan yi tunani da kyau. Alhaji Bashir ya kalle shi da ido mai cike da ƙauna. Ka kasance mai gaskiya da kanka. Wannan shine abin da nake so daga gare ka. Sadiq ya amsa cikin ladabi, insha Allah. A daren wannan rana, Amina ta zauna a gefen tagar ɗakinta. Tana kallon taurari, iskar dare tana shigowa a hankali, tana motsa labulen ɗakin. Ta tuna yadda Sadiq ya taimaka mata, yadda ya magana cikin ladabi da yadda idanunsa suke kasancewa cike da nutsuwa. Ta ɗora hannu a kirjinta. Ya Allah, me yasa nake jin kamar na san wannan mutum tun da daɗewa? A lokacin ne Fatima ta shigo cikin ɗakin da sauri. Yaya Amina, kina nan kina tunani? Amina ta firgita kaɗan. Fatima, kin tsorata ni. Fatima ta yi dariya. Na san kina nan kina tunanin wannan mutumin ne. Amina ta ɗauki matashin kai ta jefa mata. Ki fita daga nan. Fatima ta ci gaba da dariya. Na gane, amma ki haƙuri yaya, rayuwa tana da abubuwan mamaki. Amina ta yi shiru tana kallon sararin samaniya. A cikin zuciya kuwa ta fara jin cewa da alamu wata kaddara ce take so ta fara ɗaure rayuwata da Sadiq. Washe gari da safe kasuwar unguwa ta cika da mutane. Ana jin ƙarar masu siyan kayan miya, ƙamshin kayan ƙamshi da kuma hayaniyar yara suna zagaye da tsakanin wannan rumfuna. Amina ta fito tare da ƙanwarta Maryam domin siyan wasu abubuwan girki da mahaifiyarsu ta nema. Amina tana sanye da doguwar riga mai sauƙi, fuska ta cike da nutsuwa kamar yadda aka santa. Duk da cewa kasuwa tana cike da jama'a, ba ta son ta tsaya tana hira da kowa. Ta fi son ta gama abin da ta zo yi ta koma gida. Yayin da take tsaye a bakin wani shago tana jiran mai sayarwa ya kawo mata abin da ta nema, wata tsohuwa mai ɗauke da kwando mai nauyi ta zo ta wuce kusa da ita. Sai kwandon ya zame daga hannunta, kayan da ke ciki suka fara watsewa. Amina ta yi saurin matsawa domin taimaka mata, amma kafin ta kai ga durƙusawa wani saurayi har ya riga ta. Sadiq ne ya durƙusa cikin sauri ya fara tattara kayan tsohuwar cikin ladabi. Bai yi wata ba, ya ɗauki kwandon ya gyara mata shi. Tsohuwar ta ce masa, Allah ya saka maka da alheri ɗana. Sadiq ya murmushi, amin mama, ki kula da kanki. Amina ta yi tsaye tana kallonsa. Ta lura yadda ya taimaka ba tare da nuna girman kai ba. Ba kamar wasu samari da ke taimako domin a yaba musu ba. Shi ya yi abin ne cikin sauƙi da gaskiya. A zuciyarta ta ce, wannan saurayi yana da kamun kai. Da Sadiq ya dawo sai ya ga Amina tana kallonsa. Ya yi murmushi ya ce, na ga kin tsaya kina kallo na. Shin akwai abin da na manta ne? Amina ta yi sauri ta kawar da kai. Tana jin kunya. A'a, babu komi. Sadiq ya ce, to na gode da kika tsaya kike ƙoƙarin taimakawa wannan tsohuwa. Amina ta tsaya cikin ladabi tana kallonsa. Sai suka ɗan yi shiru na ɗan wani lokaci. Hayaniyar kasuwa ta ci gaba a bayansu, amma a tsakaninsu akwai wani irin natsuwa da ba a saba gani ba. Sannan ki Amina ko? Amina ta ce, kai fa Sadiq. Ta ɗan gyaɗa kai. Na ji daɗin haɗuwa da kai. Ni ma haka, ya ce cikin murmushi. Sai ya ɗan yi shiru kafin ya ƙara cewa, kin zo kasuwa da kanki ne? Na zo tare da ƙanwata Maryam. Madalla, ina fatan kun samu abin da kuke nema. Amina ta ce, har yanzu muna nema. Sadiq ya nuna wani shagon. Idan kun gama, akwai wani wuri mai kyau a can. Na san mutane ba sa son a gansu suna zaune suna hira da waɗanda ba su sani ba sosai. Amina ta kalle cikin mamaki. Ta yi tsammanin zai matsa mata ko kuma ya ƙoƙarin nuna cewa yana son ya zauna da ita nan take. Amma sai ya nuna cikakkiyar fahimta. Ta ce cikin ladabi, na gode da fahimta. Babu komai, mutunci ya fi komai muhimmanci. Wannan magana ya ƙara mata cewa yana da bambanci da sauran samarin da taɓa gani. Bayan sun gama magana, Maryam ta dawo da kayan da ta siya a hannu. Amina, kin gama ne? Amina ta juya. Mun gama.
Maryam ta kalli Sadiq sannan ta kalli Amina da wani irin murmushi mai ma'ana. Na ga kin samu sabon aboki kenan. Amina ta yi saurin cewa Maryam. Sadiq ya yi dariya a hankali. Sunana Sadiq. Maryam ta ce ni Maryam ce. Na ji daɗin haɗuwa da kai. Ni ma haka. Sai suka yi sallama cikin ladabi. Amina da Maryam suka kama hanyar zuwa gida yayin da Sadiq ya tsaya yana kallon su har suka ɓace cikin cunkoson kasuwa. Amma daga nesa wani mutum yana kallon sa duk abin da yake faruwa. Kabiru ne. Ya tsaya a gefen wata rumfa idansa akan Amina tun daga lokacin da ya fara ganinta da Sadiq. Fuskarsa ta canza, zuciyarsa ta cika da wani irin haushi da bai so ya nuna ba.